Masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Mai sauraro suka gyara zama don ganin muna kawo muku shirin labari na. Sai dai an yanka ta tashi ganin cewa har yanzu fa zuri'ar Mamman ba su amince da minisira da sakin Maryam ba. Sai dai su kawo daga bangaren su kawo dan Juma su ma sun ce ba su yi farin ciki ga minisira da sakin Maryam da ba. Sabida bayan sun masa halanci ko da yaushe. Ganin cewa Maryam ta dage sai shi kuma ba za ta taba iya auren wani ba. Baya kuma suka yanke alakar cewa za su aura masa auren Maryam. A lokacin ma idan ba sauraro ba za ku manta ba ganin cewa a wancan season din da muka kawo muku shirin labari na ganin cewa mai nasara ai da ya zo ba shi da ko sisi kuma karshe ma dako yake a kasuwa. Ganin cewa a yanzu a lokacin ma ba shi da wani abin da zai taɓuka ganin cewa aka ya ce yana son Maryam kuma ta ce tana son shi. Ganin cewa wai tunda yaudararsa aka yi amma Maryam abin duniya bai rufe mata ido ba ganin haka ta ce shi aka take son sa. Sauraro idan ba za ku manta ba ko lokacin da aka kai Maryam gidan mijinta ɗakinta aka kai ta mana haya ne kuma babu silif ma a ɗakin babu gado a haka suka umarnin zama sai da ke arziki na ubangiji ne ganin haka mai nasara ya yi arziki amma kuma a yanzu zai watsa musu ƙasa a ido har ya ce ma ya zaki Maryam. Sai dai su kawo dan Juma daga bangaren su kawo dan Juma ba su amince da abin da minisira ya ba kuma ya ce muddin har yanzu abin yana bata masa rai ganin cewa dan adam tare yake bi cika goma ba ganin cewa ai sun masa rana shi kuma ya musu dare. Sai dai fa daga bangaren mahaifiyar Maryam ta ce ita ma ta gani amma ita ta farin ciki take ganin cewa a yanzu mai nasara ya saki yar tata ganin cewa nan da jima za su samu zuri'a saboda an fitar mata da mijin da za ta aura. Sai dai ta ce minisira bai kamata ya tashi mijin da za ta aura. To fa mai sauraro sai dai mahaifiyar Maryam dai daga bangaren ta ce ita farin ciki take ganin cewa kwanan nan yarta za ta samu zuri'a kuma tana farin cikin haka. Sai dai daman ta zauna a gidan da ba za ta haihu ba. To fa masu kallon mu da sauraron mu. Sai dai ita mahaifiyar Maryam dai a yanzu dai burinta ya cika tunda mai nasara ya sake Maryam. Sai dai ita Maryam bata so haka ba amma dai babu yadda za ta yi sai ta bi umarni mahaifiyarta. To fa masu kallon mu da sauraron mu ganin cewa yanzu za mu koma gidan Alamin mai nasara ya ci har yanzu bakin cikin wasa da Maryam yana cikin zuciyarsa. Sai dai ya yi bayyana wa masu kallon mu da sauraron mu ya nuna musu sai dai kawai ya nuna farin cikinsa amma ya ce shi fa muddin har yanzu Maryam ta shiga rayuwarsa gabaki ɗaya kuma ba zai iya rayuwa babu ta ba ganin cewa a yanzu ya riga ya rabu da Maryam babu wata mace da zai ƙara cewa zai aura. To fa mai kallon mu da sauraron sai dai ita ma bangaren Dr. Asiya ita ma ta ce suna zamanta da amana da ita da Maryam bai kamata mai nasara ya yanke wannan hukuncin ba amma babu yadda za ta yi tunda ya riga ya aikata. Amma ita ma ta ce tana kiwo Maryam ko da yaushe sai dai in ta zauna tana ta tunanin gaba kiɗa ta yi rashin ta. Sai dai Dr. Asiya ta ce dan Allah mai nasara ya taimaka ya dawo da Maryam ganin cewa a yanzu gidan ma babu daɗin sa. Sai dai mai nasara ya ce a yanzu fa ya fitar da Maryam mijin da zai aura ko ba su ke iyayenta su saka baki ganin cewa zai samu mata mijin da za ta aura wata kuma Awwal kenan Awwal basis Maryam. To mai kallon mai sauraro sai dai ka ci gaba da bibiyar mu ganin muna dora muku shirin labari na amma mai sauraro ka ci gaba da bibiyar mu ganin za mu dora muku bidiyon a nan ba da jima'a ba. Mun gode mai sauraro.